farin wata, oh, farin wata, farin wata, oh, farin wata, farin wata, oh, farin wata. Sannu baiwa Allah, sannu, ya haƙuri, sannu, ya haƙuri, bari mu nema asibiti yanzu nan in kai ki da Allah. Sannu baiwar Allah, sannu, ya jikin nake, sannu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya haƙuri, ban ga tahowanki ba wallahi. Bari nemi asibiti nan kusa kai ki. Go, ga ruwa, sha ruwan nan. Sha a hankali, ki sha a hankali. La hawla wala quwwata illa billah. Ya sunanki? Sunana Ihsan. Ihsan.
ko mu shiga. Farin wata, oh, farin wata. Lafiya? Farin wata, oh, Subhanallah. Safi, ba zan iya fitowa ba. farin wata, oh, farin wata. To a'a, kwanta. Zauna. Barin kira su shigar da ke. Farin wata, oh, farin wata. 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 Wannan accident ne ko? Sai mu saka 'yan sanda a ciki dole sai mu kasan ba mu karɓan accident sai an kawo police report. Police kuma doctor? A'a. Ba accident ba ne. Faɗowa na yi daga saman bene. Kan bene? Dama kina da wani ciwo ne da kisa kike faduwa? A'a. Kaina ne yake ciwo. Sai na fara jinjiri sai na faɗo. Ya kuke da ita? Yayana ne. In waka ce? Kanwata ce. Shi kenan. An ba mu waje, an mu dan duba ta.
Yanzu za ta gama ai. Ba haka bane ranka dade. Na sani cewa wannan abin yana da matukar muhimmanci a kariyata. Zan zo wallahi ku dan bani dan lokaci kaɗan, na dan samu matsala ne. Na sani cewa yau rana ce mai matukar muhimmanci a rayuwata. Zan zo wallahi, ku yi hakuri. Doctor, ya condition din kanwata da Allah? Abin shi is fine. Amma na son yi magana da kai. Yana office din. Ya kamata a ce ka kawo 'yan sanda. Amma da yake abin duka na gida ne shi sa kawai a kai. Amma ba matsala. Wasu 'yan tambayoyi da nake so ne maka. A sunan kanwata ka. Sunanta Ihsan Faruk. Kai ba? Alhamis Faruk. Wace unguwa kuke? Malali GRA number gida mai lamba shi. Akwai ɗan gwaje-gwaje da ya kamata mu bayar a mata domin musamman da magunguna ya kamata a bata. Nas! Wannan aje a yi wannan gwaje-gwaje. Da bi sauri da Allah. Yawa. Yaya jikin? Jikin da sauƙi. Ya ciwon kan ya daina gaba ɗaya? Ya daina. Baya yi kwata-kwata babu? Yanzu. Ko daina yi kaɗan-kaɗan? A'a, ya daina ciwo yanzu. Ya kike jin cikin naki da baki ɗaya, yana da wani abu da kike ji yanzu? A'a. Ba komai? Ba na jin komai. Sai dai kuma akwai wani abu daban da na samu a gwaje-gwajen da muka yi miki. Me shi? Za ka iya zuwa kanta. Idan ka je za ka sami rasu za ta baka biya. To, na gode da na gode. Komai ka gani daga Allah ne. Sannu da sanya jikinki. Jiki da sauƙi alhamdulillah. To masha Allah. Dokta ya ce za mu iya tafiya idan wannan ruwan ya ƙare. Babu wani abu da ya rage, ya ce babu wata matsala a tattare da ki. Yanzu za ki min kwatancen gidanku sai in je in sauke ki saboda ina da wani uzuri a gabana mai matuƙar muhimmanci. A'a, a halin da ake ciki yanzu ba zan iya zuwa gida ba. Me yasa ba za ki iya komawa gida ba?
kawai ba zan iya koma gida ba. Amma sai dai idan za ka taimaka min to zan koma. Hello Diana. Ku yi haƙuri, ya kira ni ai na gaya masa dan wani uzuri ne a gabana. Ina nan zuwa yanzu, don Allah ku yi haƙuri. Yanzu wani irin taimako ke so ne miki? A zahirin gaskiya, mahaifina ya kore ni daga gidanmu ne. Me yasa ya kore ki? Ya kore ni ne saboda so yake na fito da miji na yi aure. Ni kuma a halin da ake ciki yanzu bani da saurayin da zan aura. Kuma ban shirya aure yanzu ba. A hakan na yi ƙoƙari in fahimtar da shi, amma ya ƙi fahimta. Har wannan matsalar ta same ni, ta faru da ni da kai sakamakon tashin hankalin da nake ciki. Wannan ba daidai bane gaskiya. Hakikanin gaskiya labarin ki babu daɗi. Wannan wani matsala ne da ake fama da shi a wannan zamanin na auren dole, ko kuma iyaye su sa mace ta aure wanda ba ta yi tsammani ba, babu alaƙa tsakaninsu, ba fahimta. Labarin ki babu daɗin ji gaskiya. To amma yanzu ni me kike so ne miki akan wannan matsala? Ina so idan muka je gida in nuna ka a matsayin wanda zan aura. Na tabbatar da cewa zai kyale ne in ci gaba da zama a gidan shi. Daga nan kuma idan aka ce ka turo mahaifinka sai ka ce ka fasa. Ka gani, daga nan ne kuma sun samu damar in kawo musu wanda nake so. Okay, wannan ba matsala ba ne. Zan iya miki haka. Amma ina so ki sani, daga yanzu idan na kai ki gidanku, ba za ki ƙara gani na ba a rayuwa. Na yadda, ba komai. To shikenan. Bari mu dan jira ruwan ya ƙarasa ko sai mu tafi. Bari in je waje, ina jira.
Shi ne? Shi ne. Hajiya, na yi ne? Lafiya. Ina zuwa. Ihsan, ba kome. Ba komai. Kai ne? Ina da Haji. Tambayar ka nake. Kai ne? Ni ne. Ku shigo. Ihsan. Yes. Take this guy out and deal with him sovietly until he tell you why he raped my daughter. Rape? Yes. Rape kuma? Sai ya ga muku dalilin Ba haka muka yi da ke. Ihsan! Get out! Come on! Ba haka muka yi da ke. Ihsan!